Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu fara karatu littafin harin gajimare da malama Hauwa Shehu. Littafin harin gajimare ta rubuta shi ne zungaƙaƙƙen labari ne akan wani matashi da ya je neman aiki a wani kamfani ko kuma yin interview a wani kamfani. To da dai ku ji labarin yana da matuƙar ƙayatarwa, sannan kuma yana fito mana da ainihin muhimmancin tsaron na'ura da ilimin cyber security. To yanzu za mu fara wannan karatu littafin insha Allah, sai ku biyo mu. Za mu fara kaɗan daga tarihin marubuciyar, wato marubuciyar ita ce Hauwa Shehu 'yar asalin jihar Kano ce. An haife ni a Kano. Na yi makarantar firamare a Gwagwarwa Special Primary School da ke Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa. Na halarci ƙaramar makarantar gaba da firamare JSS a GGSS mai kwatashi Kano. Sannan na fara babbar makarantar gaba da firamare SSS a makarantar 'yan mata ta Maimuna Gwarzo da ke Kaduna. Na samu kammalawa a Safar International School Kaduna. Na halarci kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano CAS, inda na samu karantar diploma a ilimin lissafi. Sannan na kuma samu damar kammala digiri na farko a kamfanin koyar da ilimin lissafi a makarantar horar da ƙwararrun malamai da ke Kaduna, National Teachers Institute Kaduna. A ɓangaren ilimin addini ma alhamdulillah na yi makarantar cedi islamiyya da madarasatul ilmi Qur'an wata jami'at, inda na samu damar soke alƙur'ani mai girma. Na yi aure, yana zaune a garin Kano, ina da 'ya'ya 3. Na fara sha'awar zama marubuciya tun lokacin da na gama ƙaramar sakandare JSS, amma ban fara gwada rubutu ba har sai da na kammala sakandare lokacin ina zaman jiran sakamako. Ban taɓa buga littafi ba, amma ina rubuce-rubuce a kafafen sada zumunta. Wannan ta faɗi wannan ne a lokacin da bata taɓa buga wani littafi ba, amma yanzu ta buga wani littafi mai suna tsanin tsaro. Akwai PDF ɗin shi, akwai kuma ainihin hard copy na shi. To za mu shiga labarin. Mutum mabuɗi, wanda Allah ya yanka wa kazar wahala to tabbas ya fige ta. Kananan dai akan babbar hanyar Kaduna zuwa Kano ina ganta fulfala. Ni ba ga tsuntsu ba kuma ga tarko ba, sai dai kawai na hangi motoci suna ta wucewa fil a guje kamar masu tsere, amma babu wacce na ci nasarar tsayarwa, duk kuwa da faman ɗaga musu hannun da nake yi tun daga nesa. Na riga na cire tsammanin samun abin hawa a wannan daren, tun daga shayar na haƙura da ɗaga duk wani hasken da na hango hannu. Na gaji matuƙa ga wata azababbiyar yunwar da ta tilasta wa 'ya'yan hanji na yi mini kiɗan kalangu a farfajiyar cikina, wanda ya tursa jijiyoyin jikina aika saƙon kiɗan tabahuwan zuwa ga dandamalin tafin ƙafata. Hakan ya yi sanadiyar su matangalina, ina jin kamar akan iska nake tafiya. Dole ta sa na fara gangarawa gefen hanya da salo irin na kunkuru, domin ba shakka na son kwana ta shinya da ne ya kama ni. Of course, wannan tafiya ba ta yi mini kyau ba, kamar da wanda na fito da bakin uwa na furta a can ƙasan makocina, haɗe da jan wani mugun tsaki yayin da na tunkari rumfar mai shayin da na hango daga can nesa da ni. Daidai lokacin kuma wata mota ƙirar Peugeot 407 ruwan toka ta sake wuce ni a guje kamar walƙiya. A hankali kuma sai na ga ta fara dawowa da baya, tana zuwa kusa da daidai wurin da nake ta yi min hon. A hanzarci na motar, saboda ba na raba ɗayan biyu ne, motar taimako na zai yi, domin a zahiri wanda ya hange ni zai fahimci ni matafi ne. Sannan a hankali baƙin gilashin motar ya zuke, ni kuma na rankofar da kaina ta yadda nake iya hango mutanen da ke cikin motar. Mutum biyu ne, mace da namiji. Macen ta adana fuskarta da takunkuma rufe hanci, amma da haka kallo ɗaya na yi mata na fahimci launin fatarta. Fara ce ƙal kamar balarabiyar Saudiya. Jikina har rawa yake yi da fara na ce,
Barkanku da dare. Dan Allah dama. Ina ka nufa? Direban ya katse ni da tambaya ba tare da na kai aya ba. Mai city. Na ba shi amsa a takaici. Ina washe baki da wani kokon barewa haɗe da gyara jakar da ke saɓe a bayana. Kallon sama da ƙasa yi mini yana ne da jan motarsa ya tafi. Tsaya. Macen ta furta hakan a hanzarce. Sautin zazzakar muryarta da ta ratsa masarrafar jina ne ya yi ƙoƙarin mantar da ni halin da nake ciki. Direban kuwa bai bijire wa umarninta ba, ya tsaya kyam da da sikiyari. Dara-daren idanuwanta masu haske, wanda zara-zaren gashin idon da ke tsaye gazar-gazar suka yi wa rumfa ta kafin da su. A hankali, na ji sake nana ta tambayar da direban yi nuna a karo na biyu. Ina ka nufa? Tunjumin gari ne tare da goron dutse. Da gangan nake ba ta amsa kai tsaye, domin haka kawai na ji ina son ƙulla alaƙar tattaunawa mai tsawo da ita. Direban ya buga wani shahararren tsaki mai fidda sautin takaici. Ita kuma sai ta ce, Kano kenan? Da fara na nuna ta da yatsa hada da cewa, of course, kin canka. Shigo, dama abokin tafiya muke ne. Zuwa ina, na tambaya ina mai fara da far'ar da ke shimfiɗa kan fuskarta. Lahira, ta bani amsa a takaice. Daram, gabana yanke wani mummunar faɗuwa jin ta ambaci lahira. Kuma babu alamun zolaya a tattare da sautin furucin nata. Take ciki na ya murɗa ya ba da wani irin sauti kulululu. A hankali na ja da baya, sannan cikin ƙarfin hali na ce, a sauka lafiya, ni ban shirya ba domin ba ni da guzurin binku. Kyawun ku kuwa, bai kai ya ruɗe ni na yi kundin balar kai na kiyama ba. Ina yawan faɗar haka, na juya da zummar kama gabana, amma sai sautin 'yar siririyar dariya da ta yi ya sake yi mini da baibai kamar wanda aka sa sarƙa aka sarƙe kafartawa. Na kasa motsawa ko nan da can. Haba kai kuwa, ya da saurin kare haka? Wasa fa nake maka. Kaga, shigo mu tafi dare na ƙara yi. Murmushi na saki ina yanca. Lallai kin latsa ni, amma hakan ma yake da godiya. Aluta continue. Dan murfin motar na yi na buɗe mazaunin baya. Ni shiga na kame a ciki kamar ganda a koko. Tsawon mintunan da ban san adadinsu ba, muka kwashe muna tafiya. Tafiyar da ta yi kama da irin ta kurame, ba ba. Jin shirin ya yi yawa sai na ɗan gyaran muryar da zummar kawo ƙarshen shirin. Gyara zama na sake haɗe da muskutawa domin na ji daɗin feso zance. Daidai lokacin motar ta yi kwatab. Ta ɗan bugi wani rami da rashin kyawun hanyar ya yi sanadiyar samar da gargadar. Hakan sa na ɗan rangaji a zaune sakamakon marisar da motar ta yi. Cikin rashin sa'a na bugi katuwar jakar da ke aje gefe na. Take da dumar da aka nannaɗe aka aje a saman jakar ta faɗo. Abin da ke nannaɗa cikin darduma kuma ya yi tsalle ya taɓa ƙafata. Idona na kai wajen ƙafarta ba, numfashi na ne ya yi barazanar tsayawa cak. Sakamakon abin da maganina suka yi tozali da shi. Hannuna na kakkarwa na miƙa da zumar ɗauka. Ka yi a hankali da jakar nan, kada ka jika mana aiki. Murya ta ce ta katse min hanzari, nan take hankali na dawo jikina. Kwakwalwata ta shiga kaito mini irin gagarumin hatsarin da ke tattare da taɓa bindigar da ban san wa aka kashe da ita ba. Alhamdulillah, na furta a zuciyata ina mai gode wa Allah da bai bani damar taɓa bindigar ba. Balle ta na da samfarin zanen hannuna a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta'ammali da ita. A zahiri kuma
sai ni ƙarfin halin cewa, menene a cikin jakar? Ina ruwanka? Direban ya daka ni tsawa da wata irin kakkusar murya. Bakina na rawa na ce, yes, of course. Ba ruwa na yallaɓai. Daga haka na ɗauke wuta ɗif tare da jan bakina na soke. Ko ƙoƙarin motsi ban sake yi ba. Saboda daga dukkan alamu na faɗa mummunan hannu. Idan ko ban iya takuna ba zan yi mummunan gani. Ni ba abin na ce zan sauka ba, ban kuma san wani hannun zan kuma faɗawa ba. Haka zuciyata ta dinga saƙawa da kwancewa. Addu'a kawai nake yi a raina. Na ƙagu matuƙa na iso Kano na rabu da ƙwallon mangwaro ko na huta da ƙwada. Nagari na kowa mugu sai mai shi. Ko menene dalilin da yasa ka zaɓi tafiya da daddare a maimakon ido na ganin ido? Miyar direban ce ta yi amsa kowa a kunnena. A lokacin da ban yi tsammani ba, kuma da sigar da ban yi zato daga gare shi ba. Wataƙila hakan yana da nasaba da yadda ya gana ɗauke wuta lokaci guda. Shi yasa ya bijiro mini da tambayar ta sigar raha domin na sake sakin jiki da su. Na sake ajiyar zuciya a hankali kafin na ba shi amsa da cewa, ba ni na zaɓi tafiyar daren ba. Ƙaddara ta wannan ranar ce ta zo a haka. Kamar yaya ban fahimce ka ba. Ya sake watso mini wata tambaya. Sai da ni ƙoƙarin daidaita nutsuwata ta hanyar jan wani dogon numfashi na fesar sannan na ce, abin da nake nufi shi ne, Allah ne ya ƙaddara dare zai yi mini a hanya domin na haɗu da ku. Amma ba da daddare na fito ba. Na baro Kaduna zuwa Kano tun kafin la'asar. Amma tun ba mu kai Jaji ba motar wata lalace. Hakan ya tilasta wa mai motar da ya ɗauko mu ya yi mana juyi. Abin da ba mu sani ba shi ne motar da aka sako mu makarfi ta nufa ba Kano ba. Sai bayan mun zo tashar yari ne muke jin cewa wai cinikin tashar yari suka yi da direban da ya ɗauko mu da farko. Don haka duk mu sauka domin shi ba Kano ma nufa ba. Haka muka sauka muna Allah wadare da wancan mai motar da ya yi mana wannan yankan ƙaunar. To ina sauran abokan tafiyar taka? Wancan ta tambaya cike da son jin ƙarin bayani. Ai muna sauka tun goshin Magarawa da suka samu mota kowa ya kama gabansa. Kai me ya hana ka samun wata motar? Ka bari har dare ya yi maka. Direban ne ya sake jefin wata tambayar. Makwat, na haɗe wani tsinkakken yau da ya taru a bakina. Na dan jin ina tunanin yadda zan faɗa musu gaskiyar abin da yana ni samun abin hawar nema. Amma zan yi idan ban faɗa musu gaskiyar ba. Ba ni da wani zaɓi da ya wuce na sanar da su haƙiƙanin gaskiyar. Ko da hakan zai sa na ji kunya domin kar su ɗauka ni ma irin su ne farautar da na fito. Don haka kai tsaye cikin halin ko in kula na ce, ba ni da kuɗi ne shi yasa. Ba ka da kuɗi? Ta tambaya a mamakance. Saboda haka duk motar da zan tsayar dole sai na yi yar murya. Mata suna jarraba hakan amma ban dace ba. Wannan shi ne ganganci haihuwa da damuna. Idan ban da kai, ya ma za a yi ka take tafiya baka da kuɗin motar da zai isa kai ka inda ka nufa kuma. Bai ƙarasa maganar ta su mana katse shi da tsoro ta hanyar cewa no. Ba ganganci ba ne. I know what I'm doing. Da abin da nake ina yin shi ne bisa tsari. As humble comrade who is capable of planning, abin da yake so ya achieving a rayuwarsa, ina tsara komai ne dake gwargwadon bukatata. Da kudin da zai kai ne ya dawo da ni aka tarata cip jiyan da aka yi mana dai a hanya ya sa plans dina ya wargaje. Yanzu idan ka je baka da na dawowa kenan. Ai ba bukatar dawowa, gida ka nufa kenan. Kenan ka kwana biyu a Kaduna. Ai mana ji. Na ba shi amsa a takaice domin tambayoyin nasa sun fara gwandarata. Daurin aure ka je ne ko ta'aziyya?
ya sake jifa na da wata tambayar. A maimakon na ba shi amsa, ni ma sai na wurga masa wata tambayar. Kai dan jarida ne? A'a, ya bani amsa a takaice. To jami'an tsaro ne kai? A'a, ya bani amsa da yar dariya kafin ya kara da cewa, amma me yasa ka tambaye ni jami'in tsaro ne ko dan jarida? Saboda naga ka dage sai ka kwakwali bayanan da suka shafi rayuwata daga gare ni. Ba dagewa ne ba. Kawai dai ina so na san wa na ɗauko a motata ne da wannan daren. Wannan shi ne kallon kallo. Wato shi bai yarda da ni ba, ina mini kallon wani mugu. Ni ma kuma ina musu kwatankwacin irin wannan kallon. Na yana haka a raina. A zahiri kuma kai tsaye sai na ba su amsar tambayar su ta ba da cewa ba dauran aure na je ba, tantancewar neman wani aiki na je a wani kamfanin da ke Kaduna. Masha Allah, Allah ya sa a dace. Cewar mutum da tun ɗazu ta gwabaza wa tattaunawar tamu da direban na zomaye. Ta baki na cikin halin ko in kula na ce Allah dai ya kawo wani mafi alheri. Domin wannan ai ya subuce mini. Ya subuce maka fa kace. Bare da ba ta amsa a takaice. Ba yau ka je tantancewar ba? To me yasa za ka yi saurin yanke hukunci da wuri haka? Dalilan biyu ne. Na farko dai dama da ba rabona ba ne. Dalili na biyu kuma shine sakamakon harin da aka kai wa kamfanin. Hari da su biyan suka tambaya a kilimi. To laifin daɗi ɗarewa za mu tsaya nan sai a karatu na gaba. Za mu ji wani irin hari ne aka kai wa kamfanin kuma ya faru. Za mu ji wannan bayanan daga bakin Kwamadatin insha Allah. Domin sanin ci gaban wannan littafin da ma wasu littattafan daban za ku iya tuntuɓar mu ta lambar mu ta WhatsApp wato 09029097001. Sannan kuma za ku iya samun littattafan a gurin WhatsApp namu da kuma gurin na Telegram namu. Sannan muna da channel a YouTube, sannan kuma muna da Facebook page, sannan kuma har ila yau muna da audio, muna amfani da audio mako wajen dora da littattafan insha Allah. Sai ku biyo mu domin samun ci gaba da ma wasu littattafan da muka karanta da wadanda za mu karanta nan gaba. Mai karanta shi ne Ibrahim Sabo. Assalamu alaikum.